Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da warhaka, da fatan kowa na lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. To Allah sa haka. Kamar da muka saba kawo muku da fina-finanmu har kullum, yau gashi mun fito muku da fina-finanmu na ranar yau kenan. Ga su nan kuna gani daga kamfanin Sultan, Algaita da sauransu dai haka ne. Insha Allah. Yan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ku wannan YouTube channel namu, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku same su a kan lokaci. Wannan fina-finai da kuke gani ga su nan na ranar yau ne. Ga mai buƙatar kallon su kuma yana iya taɓo lambar mu ga ta nan ta yadda zai samu wannan fina-finai, wato ma'ana cikin tsarin VIP kenan. A kullum muna muku jawabin group namu na BIP. To yau gashi nan mun hudo muku da group ɗinmu wato na BIP. Shigo muku cikin sa dan ku gani, ku ga shaida ba. Wannan shine group namu. Wannan da kuke gani nan duka fina-finai ne na Indiya Hausa. Karaɓasa fina-finai. Gashi nan duka su wanda kuke gani, wannan duka fassara Algaita, Sultan. Wannan group ɗin na BIP Kansu dai fassara da yadda kuke gani na kamfanonuwa daban-daban ga su nan. cikin shi tsari ne kuma wanda Amma Sultan ya fi yawa. ba tare da ka sha wata wahala ba. A cikin Dan tsarin yan kallo sun wannan fi son na BIP Algaita, Sultan. So kamar da kuke gani ba nan tare duka da su ka sha wata wahala ba, ta duka saman sabon YouTube fassara da ne na sauransu, ko ka hau Sultan ka Algaita. sauko da fina-finai, ko ka ga Insha Allah. fastan shi alhali Kamar da ba muke shi muku bayani ga su nan kuna ganin su. ko kuma ka ga link ɗin fim ɗin A cikin group ɗin za ku ga fina-finai da kuma da dama sosai, wanda suna da yawa gaskiya, amma ma iya ce maka ga adadin su. namu na BIP kamar Shigo muku cikin sa dan ku gani, ku ga shaida ba. Wannan da kuke gani nan duka fina-finai ne na Indiya Hausa. Ga su nan duka su wanda kuke gani, wannan duka fassara Algaita, Sultan. Dukansu dai fassara da yadda kuke gani na kamfanonuwa daban-daban ga su nan. Amma Sultan ya fi yawa, don muna saka Sultan ne sosai. Dan yan kallo sun fi son Algaita, Sultan. So kamar da kuke gani nan dukansu fina-finai ne, kuma duka sabon fassara ne na Sultan Algaita. Insha Allah. Kamar da muke muku bayani ga su nan kuna ganin su. A cikin group ɗin za ku ga fina-finai da dama sosai, wanda suna da yawa gaskiya, ba ma iya ce maka ga adadin